yadda zan kun kasa fahimta ta irin gaskiya ta da zan nuna kun kasa fahimta ta. Ladidi movies suna talla na wani shiri ya zo sabo da shi yana ta tafiya alhaki. Ka cuci rayuwata, ka bata min rayuwata. Ka samu yarinya ka lalata mata rayuwa. Sannan kuma yanzu ka kuma biyo ta. Me kake nema kuma? Maraicin da ta kasance shine ya zamar mata wahala a hannun marikiyarta. Kuɗi su nake bukata kuma sai kin kawo mu domin ba san asara ba kuma zan ganta ba alfarma annabi. Garin tallace-tallace ta fada jerin sawun masu kamfani ciki aka yi mata kuma ta nuna wani tace shi ne ya yi mata. Daga nan fa sai fitinar ta kama ake ta yin gumurzun neman hakika. Ido na ka sani kuka, ka yi sharri shi za ka girma, alhaki na yana kanka. Kin yi sharri a guri na daina kuka, magadarki walla ba ta da tasiri. Shuka kairi karkayo sharri in kayo Shiryawa Alirsi ba da umarni Usman Adam. Aikin gama ya riga ya gama. Kakka manta baba ne. Abun kunya ba baya kuka bashi ba gaba ba. Wato mutane yanzu kwata-kwata ba sa tsoron haɗuwarsu da Ubangiji. Gaba ɗaya duniyar duk an rikirkice kowa abin da ya ga dama shi yake yi. Alhaki kwaikwayo ne mai shi yake bi. Dunkulewar zance cikin yaren Hausa. Ku siyo shirin Hausan da ake kira Alhaki ku sha mamaki. Alhaki kwaikwayo ne ko yaushe ya kambu mai shi. Yau saboda ni ka ɗauki bakin fenti a duniya wayo Allah. Amma ka san da aka cuce ni, ka jefa ni cikin wannan halin da nake ciki, wallahi ka cuce ni. Kuma ka manta akwai ranar sakamako, ranar hisabiya za ka yi da wannan ranar. Alhaki ya kama ta, alhaki ya damke shi. Ku je kasuwa, ku siyo shirin Alhaki, kar ku bari ya wuce. Alhaki na fitowa. Wace ce za ta iya sanin kowane halitta cewar musulunci shari'arsa izinin aure guda miji ga mace yake, shi kuwa za ya iya fari daga biyunsu mata. Tana musulma gashi ta bin mijinta da ransa. Wace ce? Lalle za a yi kicibus. Da kuma za a haɗu. Kai wace ce? Tambayar ku amsar ku. Lakanin shirin sunansa. An yi shagalin bikin nono da mai sun yi rawar ganiran biki. Ladidi movies nasu ne suke baku talla. Mun yi alkawari da kai cewar za ka kawo mai ɗakin ka. Babba ka sa baki kai mata magana ta fasa tafiya wannan birnin. Ba san shi nake yi ba. Ki ba za a faɗa miki magana ki ba kenan. Daga ina ke? Muna tare da ita a asibiti. Wace ce? Raliya ta zauna da mijin nata kamar dai yadda akasarin al'umma kasan ta'adar fulanin ruga. Raliya tana cikin ƙauyensu amma kusan ko da yaushe takan shiga birni siyar da nono da mai. Cikin yanayin da shigarta ta yi gamo da wani mahaluki ya ɗauke santa ya makale a zuci. Ita ma ta kamu da shi. Wace ce? Wacece ne kake ta tuntuni kuma ka gaza ganewa. Kece kika janyo komai ya fara ni ban san komai ba. Ina daino zaman da mun kai tare da mun karba za mu rabe ba. Kin sani cikin wani keji mai duhu ba zan gano haske ba. Da
ne hakan kuma gani. Sai ku siyo shirin ana fafatawa. Karfe nawa ka da gidan nan? Tun karfe 2:30 ina nan. To karfe 4:30 na fita. Ga ciki ya same ta yayi nauyi, nawa ne cikin mazajen nata? Ku siyo shirin ku ɗauki amsa. Wace ce? Nemi i maka kali ta ɗaya wani ɓekauta na yi yan ɗake nya maka har da bin ɓekautin yan ɗake. Wa bai kada sai ku tuɗa ya su kara ka haure? Shiryawa Hannatu Kabir, ba da umarni Usman Adam. Sai ma wa Hafsa mota a cikin gidan nan take mun wani gani take nuna isa take nuna mulki kamar ta kowa a cikin gidan nan. Bakin ciki yake mun ko saboda kin ga an sai mun mota to wannan abu idan akwai abin da ya bishi a cikin gidan nan sai an sai mishi. Bari yiwu a ce tunda da sai mata ta mutu a ce kurin matar ka ta dauki tsana ta daura mata kai ma in ka gana ma za ka sai mata ka mota. Alakar cikin abokai da ta kewaye sai ta tsago ta fado cikin wannan mashahurin kamfani fitacce S Plan Productions su suke gabatar muku da sabon shirin Alaka. Wallahi tallahi sai ka fito min da mota na wallahi tallahi kai ka dauka wallahi sai ya fito. Malam Alaka. Kowa ya ci to da wallahi me Aisha wallahi me Aisha ko barin ga miki maganar raba gidan nan ya zama dole. A gaskiya kwalliyar shirin nan fes, a gaskiya kallon shirin nan rangwadas, a gaskiya abin yayi sai toshi. Rashin mutunci da ke ba Allah ya sina dan ni ba sa'ar wasan ki bace wannan ma rashin mutunci ne wani irin rashin mutunci ya ga shi da cikin kitchen ga kitchen da abinci fa a cikin tukunya me haka bai sanar da kai abinci bane ba S Plan ba da umarni Usman Adam. Alaka da ni da kai har abada ba ni so ta yi karewa ka yarda da ni na yarda ni da kai mu damke juna. Alaka da ni da ke har abada ba ta yin karewa na yarda da ke ma ki yarda da ni mu damke juna. Alakar miji da mata inda da soyayya akwai dacewa ku yarda da juna ma'aurata ku kara damke juna. Alhamdulillah zan ce ni a zamana da mijina yana so na ya rike min amana zamana da shi zamana kauna babu yana. Wannan shirin Alaka an yi shi ne ya zama garkuwa ga ta fannin farin cikin iyalai an yi nasarar shawo kan gaba. In ka yi rawa a wani guri an baka liki ko an baka kuɗi ne ko me to wani gurin duka za ka ci. Wani bangaren ana nuno rayuwar wani mai gida ne shi da iyalinsa da kanta ta nemo mataimakiyar aikatau sai kuma gashi da kanta take ta zargin mijin nata da ita ta naɗa tarko. Ku siyo shirin a gani me za ta kama. wadda ita ce hannunka mai sanda da kake mu Wannan gaskiya ne. Dan me wance za ta yi kitso ta ce ita ma sai ta yi irin nata. Da fatan dai gashin kan nata ya kai na wancan da take ganowa ko? ni ba zan iya sakin jikina in zube mata ba ta cuce ni ba zan iya da mahirsin ta ba kuma zan koma gidan za ta ga abin da ban taɓa yi ba a cikin gidan wanda zan mata wallahi duk sai na gagar kowa a cikin gidan. Kina da hankali kuwa? Shiga hankalinka ka shiga hankalinka na faɗa ma kai ma ka je ka sai ma matar ka motar mana. Kulale haƙƙinku ku mallaka. Shirin Alaka ya zo da rayuwa. Kar ku sake a baku labari.
gaskiya ciwon da Amina take dauke da shi dauka ake yi fa. Saboda haka ni gaskiya ba zan iya zama da ita a nan gidan ba. Ko kuma wannan ne sai kin zo har wajen aiki na da nake yi. To wai na zo ne shaddada maka naga kamar baka dauki maganar da wani muhimmanci bane. Inda ciwon nan ba a dauka me yasa ita kanda take zama da ita ta korota? Wai da gaskiya ana dauka. Ana dauka mana. Dauka ake yi. Ko ba ana dauka? Me? Sai hana ba za ai ba magana asibiti kawai ta bar gidan nan ne shine kawai in ba haka ba ta dauka ta sa mana cuta ina zai yi duk ma inda za ta tafi kawai ni dai gaskiya ba zan iya ba. To ai ya kamata mu kore ta. In ku haka dai ana dauka lalle a kore ta. Ta tafi kawai a kore ta ta bar gidan shi ne ma daidai kore ta ta tafiya. Sambo kenan. Kwana da yawa. Ani ka bata mare. Haba mallam. A ce kana zagowa muna gaisawa amma an samu yansu kwanaki masu yawa. Gaskiya. Ban sa ka ido na ba. Sambo ai hakuri. To abubuwa ne suka yawa. Ka san almajiri. Ga tafiye. To ya jama'a. Allah. Ya kokari. Lafiya da godiya. To madalla. Yawwa. Kai. Wallahi. Sambo ni na ga duka canja mun ne ba haka na saba ganin kuma duk da dai na kun biyu ban zo ba ko dai akwai wata matsala dai ni wallahi ba ni da wata matsala ba ni da wata damuwa ni wallahi ba komai to amma an ba matsala ina uwar gidanka ina kuma yarka ina ruwanka da wannan ina ruwanka da bin san gidana Sambo magana wai wani bincike bane saboda ina ganin tun da ka karo mata akwai damuwa kanka ba haka aka barka ba Sambo da zufa na gaya maka nace ni ba wani damuwa da ta dame ni wannan matata da na auro muna zaune lafiya da ita ko haba malam to ni ko ina ganin baban zaba akwai wani abu amma ba na dan lokaci ka ni akwai abin da zan yi insha Allah Yaya? Wallahi har jikina ya yi sanyi. Ko? Wallahi jikina ya sanyi. To alhamdulillah. Malama lafiya? Lafiya? Kaga tani. Allah ba ta lafiya. Ni gida mu. Mata bi? Ku ga ta kawai. Ka zo mu ta fito me zaka mata tunda dai larura ce ta san da za ta fita kanta.
wannan bayanin da muka gani ce bace da yara. Okay, I think so. Ita ce gaskiya. Yeah, you think so. Ita ce mana. Wani yasa mana? Yara sun bi suna mafarkaci amma na wuce ta sakamakon na dauka da taban hankali amma kamar alamun damuwa ne gaskiya ina tunanin damuwa ne tunda yanayin tafi kalla tana da hankali gaskiya da Allah menene labarin ki menene damuwa ki me yake damun ki Allah ki magana mana ko baki magana ne Gwiwowina sun sanyaya da kalaminka, na gaza jurewa zuciyata na. Ai kaga malam, wannan karatun naka kawai ya kamata a cire. Karatun da ba na Allah da Annabi ba, me amfanin shi? Ai ba ya da wani amfani. Haba tuni kin soma kenan. Yarinyar nan tana karatu kuma ta kusan gamawa a cire ta. Karatun a kukuturu? Karatun da ba na Allah da Annabi ba? Wanda in tana kan taburma ka ce mata taburma ta ce taburma bata san tana kan taburma ba? Ai kawai wannan ni ban ga amfanin shi. Don an cire ta me za a mata? Ka sani aure ya kamata kai mata. Kuma wannan fa kina da gaskiya. Domin mace tana ɗakin mijinta a nan rahama take. To ka gani kenan. Ga ɗan aminiya ta nan Ayuba. Kaga sai ka haɗa musu auren zumunta. Kaga shi kenan. Kin ga fa ba Ayuban nake ji ba. Kin ga mahaifiyar nan tasa. Ai tana da taurin kai. Ka gani daidai kenan. Sai ai maganin taurin kan nata. To shikenan kaga shikenan komai zai zama daidai. Wannan taurin kan da take da rashin jin maganan nan sai ai gyara mata zama. A tuna haka za a yi ko? Ai haka shine daidai. Ko kai fa ka gani? Amina. Na'am. Yari nan sai ta shiga ɗaki ke kike sa take tafiya a ɗaki ko? Aure take so kun je ku samu. Abin da ya kamata ke yi. Baba ka ke in kin dawo makaranta in kike daga ɗaki bacci kike ne? To Amina na kirawo ki ne in gaya miki daga yau kuma daga yanzu makaranta ta ƙare a gurin ki. Me ka? Zan yi miki aure. Ai na ga na kusa ga makarantar nan da ita sai ai. Rufe mu mutane baki. Ke zaki gaya mana abin da za a yi miki? Ka ji yarinya ta rena mutane hankali? Har kina faɗi cewa kin kusa kin dade ba za ki gama ba. Auren za a yi miki. Kuma dole a yi miki aure. Ayuba zaki aura dan aminiya ta. Ai dama ya ce na san ki. Ayuba. Shi kenan Allah ya sa haka ne mafi alheri. Shi ne dama mafi alheri a gare ki. Ta ki koma ɗaki. Na fi yarinyar nan musu lafi. Ka dai gani inda a ce a bayan ka ne aka yi haka sai ka ce na mata ka. Me ne kuma ni zan ce wani kage? Mun ga gora maki ce. Shi ne ce dama zai sami kin akwai wasu muhimman shirye-shirye da ya kamata ki ya kamata a fara cikin yanzu. Ni bana da wani abin da zan shirya duk abin da ka shirya yayi daidai ɗaya ne. Ai ba za a yi haka ba
in kika faɗa haka ni kuma sai ga kaman ko baki ɗauki abin da muhimmanci bane. Dole ne ya kamata a ce akwai wasu shirye-shirye da ke ma matsayin ki na amarya ya kamata a ce kin yi su aiko. Kana tunanin zan bijire magana iyayena ne? Ai ba zai yi ba. Duk abin da ka je ka yanke duk ɗaya ne Ayuba. Amma dai Amina kin tabbata ba wani matsala ko? Ba matsala. Amma ka san shi yanda mutum yake ba za a ce lokaci ɗaya a mutum ya shiga cikin zuciyarka ba. Dole abin sai a hankali. Haka ne. A gaskiya wannan magana da kika faɗa na ji daɗi sosai. Kuma Allah ya miki albarka. Wannan auren da zamu yi Allah ya sa mana albarka a cikinsa. Na gode sosai. Zaman Marina a yau da gobe sai labari. Na ga ƴar autar mata ganin idanuna. Na ga ɗan autan samari ganin idanuna. A zaman Marina na yi gamo da autar 'yan mata. Rabu mai shirya ya nufa da ke zami ya aure. A zaman Marina ne gamo da auta na samari. Rabu mai shirya ya nufa da kai zami ya aure. Karamar magana yanzu ta zamanto. Zaman Marina. Ni gaban katari wanda ban yi tsammani ba. Kuma farki nake a kwanta ban farka ba. Sarauniyar kyawawa a zuci ƙaunar ki ta tare. Yau zaman Marina ya zama wasilar shiryar juna. Sun yi sabawa yanzu gashi za su yi aure. Ya kakar ka tafi karka bar ni ban saba ba. Na yi maka alƙawarin ƙauna ba zan yada ba. Zan yi maka kuka murmushi ba kai zaman ba. Rabu ne ya nufa gashi ni da kai zami ya aure. Yau zaman Marina ya zama wasilar shiryar juna. Sun yi sabawa yanzu gashi za su yi aure. Ni sallama na yi ki amsa in kina ƙaunata. Murmushin ki da sanyi a zuciya ya kwanta. Fashin ki nake tsoro ya kankaɗan hantata. Mun shigo shirya ni da ke mun hautar da aure. Yau zaman Marina ya zama wasilar shiryar juna. Sun yi sabawa yanzu gashi za su yi aure. Ƙwarya ta gari daga ragaya ake samunta. Tsautsayi ne ke sa sari yake ɓatata. Gashi yarda ta Ubangiji a yau na kwanta. Ina yau sallah addu'a nake da zaman aure. Yau zaman Marina ya zama wasilar shiryar juna. Sun yi sabawa yanzu gashi za su yi aure. Kamshi na binki a baya in kina takawa. Na ga mata na kishi in ki kai gyauta. Kwalliyar ki da kyawu ɗauri su mai birgewa. Kamar kina sauya kamannin kin shiga ta amari. Yau zaman Marina ya zama wasilar shiryar juna. Sun yi sabawa yanzu gashi za su yi aure. Ko da yaushe hanyar kace nake duba. Kayan komai yaya zan yi in
hakuri yake yi. Ba za a miki aure ki dawo ki zo ki dinga kama na ko kananan maganganu da kara ba. Gidan nan in kika ma dawo ba ki da masauki. Dole ki yi hakuri da shi, da daɗi ba daɗi haka ni ma na zauna da tsohon ki. Saboda haka dole ki zauna ki yi hakuri da shi. Ai kamata a ce ki ma addu'a. Allah ubangiji sa mu fuskanci juna. Hawo. To ku fuskanci juna, ai dole ma ki fuskanci juna da shi. Dama kin aje wani abu a zuciyanki kenan. Akwai abin da kika aje a zuciyanki. To bari in gaya miki in ma da shi in ma babu wannan ke ta shafa. Kada ki yi tunanin zaki dawo gidan nan wai kina da masauki, ƙarya ne. Baki da masauki. Idan kin tafi kenan. Na dai gaya miki. Hakuri, tashi ki bani guri. Ina magana kice wani Allah ya bani hakuri. Rayuwa komai in za ka yi kai dan Allah. Na so ki a zahiri zuciyata ba illa. Yanzu saboda Allah a ce wai farkon dare sai ki shiga daki ki kama kwanciya haka ake yi? Ai saboda na gani kadai ne ba wanda zai tsaya nake da shi yasa na shiga na kwanta. Lallai dan ma ke kadai ne wato ba za ki zauna ba za ki dan zauna ki ko da irin karfe 12 nan ne na dare sai ki kwanta ki bacci ko kai kadai ne ba za ka zauna ka rinka wasu abubuwa ba amma farko kawai dare sai ka ce wata kaza ki kama bacci to wallahi ba zan yarda da irin wannan ba san ba zai yiwu ba kina ji na yau to ban yarda da wannan ba haka kawai dan gata da saboda lalaci to wallahi hir to sai mu ce ko da farkon dare a zaman murna na yi tsintuwa dace da majinyin zuciya sanadin ka yau na sha ruwa ban samu gwani ya kamar ka ba. To dama abin da nake so gaya ma ita Amina kuma har da kai din da kai ne mijinta. Ba wani abu bane magana ne akan girki. Nike so yanzu ni zan rinka yin girki. Kuma in na gama girkin nan ni zan raba da kaina. Ko ba haka ba? Ai kaga haka ya fi ko? Yawwa ai haka ya fi. Amina dan Allah ki haƙuri tunda har kin ga umma ta nemi da ta dinga yin girki a gudun kyale mata kurin ta dinga yi kurin kin ji yanzu kai fi sabilillahi ya dace a ce ina matarka ba da ikon da zan ɗauko abu in ce na maka girki na baka kati sai dai ita za ka girko ta dinga rarraba mana wani irin rayuwa ce wannan Amina ki haƙuri dan Allah da annabi kin ga mahaifiyata ne ta ga har ta nuna tana son abin ma ta dinga girkin dan Allah ki haƙuri a kyale mata kin ji ki haƙuri dan Allah
gaya miki dan jikin nawa yana ta min nauyi na ce to ya kamata a ce mun dan leka asibiti. Wallahi saboda yanda take ta min bayani jikin tana jin shi ba yanda ta saba jin shi bane. Kwarai kuwa. To ai ku ne yaran yanzu an ce ku rinka shan magani ba kwa son shan magani. Shi yasa ma na ka miki wannan maganin. Kin gane? Saboda ki rinka yin amfani da shi. Saboda mu gidan nan mu fa kin san ba gidan asibiti bane ba ma zuwa asibiti. Da amfanin maganin mu muke kuma yana mana. A wani asibiti. Dama umma abin da yasa ke ga ta kawo magana asibiti. Dama da yake kin san su can ai gidansu mutum bai jin daɗi haka sukan je asibiti shi yasa har na ba ta shawarar da ta miki maganan haka. A'a to nan ba a zuwa. Ba a zuwa. To amma ai ya dace a ce na je asibiti ko. Kin je ina? Ai ya dace a ce na je asibitin nan ko? Haka ne, amma kin gane tun ga har ta faɗa haka ko? Ki haƙuri Amina, ki gwada amfani da wannan magani. Kin ji? Idan aka yi ba a dawowa gida ni ma haka nake zauna nan saboda haka baki da masauki a nan gidan tattara ina ki koma ki wuce ki shiru ta faɗa min abin da za ta faɗa min ba sa kai mutane asibiti ne a gidan shi ne na zana kai sa kai mutane asibiti saboda ƙarya take yi kai ma ka binata na hita kuma Koma! Haka kake yi, ka miki bayan guri. Ha kawai, ni ma nan da kika ganna a guri nake yi, nake zaune a nan gurin ba wai tafiya nake yi in dawo ba. Yarinya nan fa ba kariya take ba ta da. Ya za ka ce da gaske ina ciwon da ka gani a cikinta, in me ke damunta? Haka kake bata, so kake ka bata wannan yare? To ba zai yiwu ba. Ai ni ma kaina tunda na aure ka na taba zuwa gida? Sannan sai kana son ita ta dawo gida? To inda na zauna daram haka ita ma dole ta zauna gidan mijinta. Ba zai yi ba. Ki shiru haka bana ko abun kai na zai dawo. Ai garan gaya maka gaskiya ne ni na ga so kake baka son yare ta zauna gidan miji. Sai ka ce wani ba ta da lafiya ina ke mata ciwo ba abin da ke damun ta. Kuma dole ta zauna. Ba zai yi ba. Haka kake yi. Tun yanzu ka fara sai yaushe. To dole ta je ta zauna wannan gidan miji ba zai yi ba. Ta zauna ko cinye ta za su ci. To Allah ki shiru haka duk makota suna jin mu. Su ci. Na ga baka son gaskiya ne kuma dole in gaya maka ni kadai zan iya gaya maka gaskiya a garin nan ka yadda. Kuma dole in gaya maka idan ban gaya maka ba zaki na za a yi. Ba zai yiwu ba. Na dai amma dole dai ka sani. Ya kamata fa a yi wani abu akan jikin Amina. Kalli jiben da jikin ta yi umma. Kamata mu kai ta asibiti. Kai yanzu duk wato iya kaccin bakin kokarin da nake kai baka magani ma kenan.
Duk kokarin da nake akan yarinyar nan baka gani? Kuma ba na ce ba kya ya bakin kokarin ki bane amma ya kamata mu kai ta asibiti saboda kin ga fa cikin fota fitar ke nan da anan gida. Ya kamata mu gaggauta kai ta asibiti. To naji yanzu ka je ka samo kura a dauke ta aje a kai ta wurin waccan mai askin wanzani. San mu nan gidan ba ma zuwa asibiti saboda haka ba ruwan mu da wani asibiti. Dauke ta kai ta wurin wanzani. Barai kuwa. Zani asibiti kai kamata mu kai ta ba. Ka dauko mai amalaki a dauke ta a kai ta wajen wanzani. Asibiti? Shegara. Abin da aka saba ne dai shine muka zo a taimaka mana. Haihuwa za ta yi. Haihuwa? Bari mu gani an duba ko wani dan ce ko Allah ya sannu. Kash kan dai sai dai wannan karan abin ya ci tira. Sai dai ku dauke ta ku tafi da ita asibiti. Din abin ba zai yi ba yanzu. Gaskiya sai kun daga. Gaskiya sai kun daga. Sai kun wanda ta fa. Je mu kai ta. Kamata abun kuma ba zai ana ba sai an je asibiti ba. Inda zai yi ai in kun zo ana saba ana bayarwa. Ba haka muka saba. Inda zai yi in kun zo ai ana bayarwa. Yanzu wannan abun ya cira ne gaskiya. Sanu ko? A gaskiya sai ya hazarta. Ki daure mana kuma. Daure kuma mana. Ko dai kin an kira asibiti. A daure a sauri a hazarta kai ta asibiti. Kai ni. Ai sauri. Definitely yarinyar nan sai an kai ta babban asibiti. Wannan abin ya haddasa mata bibiyar wato cutar yau tsari ya suna. Bayan haka yaran nan bai zo da rai. Dole inda take so unconscious a ɗauke ta zuwa babban asibiti domin a yi mata aiki. Abin da kuma take nan ai ba ya kamata bane abin da ya zama dole ne. Gaskiya ne ina tunanin ma ai ɗan wanda suna da to ya kamata a yi musu. Dakka ya ba jai na ga ja kuna kuke tare da wani yarinya ko wato alhamdulillah tunda an samu rayuwarta amma sakamakon wahala da ta sha shi ma wannan yaro ba shi bayan haka kuma ta kamu da cutar bibiyar mene kace cutar bibiyar ma'ana yoyon fitsari wannan shi ne ba mu damar da dole sai mun ɗauke ta zuwa ga babban asibiti domin yi mata aiki. Ba mu ɗauke ta za ta warke. Ƙwarai kuwa za mu kwata ta. Ta kamu da yoyon fitsarin ka ce wa mu kuma mu kwantar da hankalinmu?
Tsaya. Ai magana ta riga ta kare yanzu. Ka san wannan yayin fitsarin daukar shi ake yi. To bari ga maka ba kamata. Yanzu abin da ke so mu shiga kawai ka rubuta mata saki. Saki kuma. Kuma saki fa kika ce. Yo ya fitsari. To wanda ya ta har ku kan ya kuma ba ta lafiya ba ta mu da lafiyar da wata kullu. Wa ba dai a gidanmu ba. Allah ya ji kan yaro amma wata ce za ta haifo maka wani ba dai ita ba a gidan mu je ka sake ta. Tabi. Ba zan haƙura da cutar da ake ɗauka. Ke daga yau sai yau ka in sake ganin ki kin zo gidanmu kin ji ko saboda wannan cutar ɗaukar ta ake yi kai kuma abin da nake so da kai sakata ka sake ta nace ka sake ta nace Amina ki ya haƙuri na sake ki saki ɗaya saki ɗaya ka mata to takardarki za ta miki bayani ko saki da wani kin gane wuce na gaza jurewa zuciyata na kuka farko zuciyata haskaka yau ta juye da duhu haka raina fansa na bar maka ƙarshen buri daga zuciya wannan dawa da duk ƙasa mabin ka buge ta inda leda a sa leda to dawa duk ƙasa dama ba da cikin ƙasar take ba da za a buga ta sai a ajiye ta gidan a sa leda saboda ƙasar ta yi yawa yanzu ka ga wannan aikin da yayi wahala zai ban kina aiki sai ka hana kai daga gurin kake zo nan Amina ke ce haka wa zai zo daga nan su kai ki a sa miki ko ba daga nan ba wanda zai je daga nan ki koma can gidan mijin ki je sa miki hannu ba nan ba wanda zai je sa miki hannu na ga miki wannan menene an sake ki ya hakurin nan da ake yi da ke da Kande da Ayuba suke yi da ke amma sannan kika ji abin da suka sake ki koma asibiti ki je kwanta a can ina za mu iya zama da ke a nan ki je can ki karata a asibitin nan na gaza jurewa zuciyata na kuka ki je can ki karata a asibitin nan amma yarinyar nan yanzu hannunka ya rike ka yanke ka yaka to ba yankewa ba har datsewa sai ka yi kaji idan ta wannan ciwo daukar shi ake idan ta shafa mana ya za to fa ba fa za ka zo kusa da ni ba na dai ga maka ha kawai na ga maka wannan ciwo daukar sa ake sannan kuma ka ce wani hannunka ba zai rufe ka yanke kayar ba idan ya dame ka da zafi ke ban da ni kar ma ka zo kusa da ni na ga maka an ce ana dauka ko dauka ake mana ha ya haƙuri to kake da kanki ni darajar annabi Muhammad zai kokari in ga cewa na neman miki mutunta ma'ana kin samu lafiya zan yi magana da likitocin cikin birni wanda daga cewa amintacce ne a tare da ni sai a ɗauke ki sai a kai ki can sai mu ci gaba da kula da ki in ji ya haƙuri ki daina damu kanki Allah ya saka alheri babu komai ya sha magunguna ki
Sani ko? Ya jikin naki? Ai kam na ga sauƙin ya samu. Alhamdulillah. Amma kuka kuma yake kare. Kamar yadda na gaya miki, kin san Allah yakan jarraba bawansa na gaya miki idan yana son sa. Dan haka wannan ibtila'i ne Allah ya dora miki. Ina ganin cewa yanzu mu tafi da ke gida ki zauna a can kafin mu ga ƙarshen wannan al'amari. Na ce don haka kafin ma in shiga farin in fara kai ki mota saboda zaman ki anan bai da fa'ida. Ya kamata mu je wurin iyayenki domin mu je a yi magana aure da ke da sa'a. Ya na kin ɓata rai? Ajiya ni ma wallahi ban san da ɓata ran nan ya zo ba, amma kin san ɗan adam ba shi da mantuwa. Ba komai, Allah ya kai mu gobe sai mu je da kanmu. Amina kenan. Amina bari in gaya miki. Duk inda ka shiga, duk a wani hali kake, iyayenka ne. Domin ku ba a canja to suna. Duk rintsi ba ki da wani inda za ki juya ki ce ba iyayenki ba ne. Saboda haka duk abin da ya riga ya wuce ya kamata a bar shi a ya wuce din, a manta da shi sai a kori gaba. Kin ji ko? Allah ya nuna mana gobe insha Allah sai mu tafi gaba daya. To na ji ba na ji ba, amma dai ka san ai babu yadda za a yi a ce an ɗaura maka aure da ita ko ba a san dai dole ne a nemi wani baban da haka wanda zai dauke ta ya baka ita aure ko? Gaskiya ne to amma ai kin san miji kuma har mun samu wanda suka san ta. To wai Delu wace ce? Dangin uwa ce Delu ko dangin uba? Ya aka yi na shiga cikin gidan ba kowa. Amina baki da labari, ai Allah yau mahaifinki rasuwa. Ya rasu. Sai da ke haƙuri. Ki haƙuri. Ana ɗauka haƙuri ke shi ne. Ji ba shi ya masa ma. Ina babu Altine. Babu Altine ai bayan rasuwar mahaifinki ita ma dai an neme ta a rasa. Amma kuma daga baya mun samu labarin cewa ko tana bara abin ni
haka dai zancen da ya zo man da. Gogo kan dafa. Ita ma Allah mata rasuwa. Dan sakamakon rasuwanta ne ma aka nemi aiko a Ayuba aka rasa. Sai da ke hakuri haka Allah ya yi. Ki hakuri Amina. Allah ya ji kansu. Mun gode sai dai hakuri. Mun gode. Madalla. Mun gode Falal. Mun gode madalla. Da ku ga da gida. Allah ya kiyaye. Likita bokan turai in ji masu yi musu taki ya kasance kwararre gwani kan aikinsa, ya yi juyi ya juya ya kule cikin musayar mazauni. Ashe ma shi irin 'ya'yan nan ne waɗanne kenan. Ai gagarumar annoba a jefi mutum da wannan kalma. Media suke gabatar muku har abada, har abada, har abada. Lallai kam, idan abin da kunne na ji mun gaskiya ne, to babu shakka na rasa yaya Abdul. Sannan muka riga muka baka ƴar tamu, sannan muka zo muka ji zance a gari? In dai akan wannan magana ne, ina goyon baya 100% sai na ga abin da ya ture yanzu ne. To shikenan. Allah ya ba ku sa'a kai da ita din. Har abada, har abada. Abada na yi alkawari ba za na barka ba, komai wuya da tsanani ka zama riƙen amana. Har abada na yi alkawari ba za na barki ba, komai wuya da tsanani ki zama riƙe amana. Alkawari kaya neman ka ɗauka, sai ka daure ka zama riƙe amana. Haƙuri zaki yo sai kin jure, daɗi da rashin sassan sai fiture. Na amince da kai a rayuwata, ba zan guje ka ba ko babu cin amana. In aka ce ga ta sabuwar soyayya, sun shaku sun mato wa juna shi da wata yarinya zaɓinsa. Ina ganin nan gaba sai na fara dukan kisa na zamu shirya da ke. Ya samu wadatar kulawa daga hannun wata mai iya kunshin jawo zuciyarsa garin miƙa ganyen ƙauna. Har abada, har abada. Yaya rikicin 'yan uwa za ya kasance? Kar ku saki a baku labari. Zancen kenan sai kun kalla. Ɗaukar nauyi Bini Usman, shiryawa Yusuf Bello ɗan Kundalo, ba da umarni Ali Nuhu. Har abada, har abada. Kar ku sake a baku labari. Na nan tafi. Taimaka mana samu kama da lafiya, da rai da rabo a rayuwa sai da yin lokacin bai ba. Wani sashe suka taɓo don juyo da hankulan ku guraren tafi da iyalai mafi dacewar cancantuwa. Su suke tallan shi aure kobo. Rayuwar ya mace tana cikin hatsari. Duk mazajen da suke zuwa wajen yanzu babu mazan kansu. To me suke zuwa yi? In ba zancen aure ne yake kasu ba, ku gaya min me suke zuwa yi, kun ce duk ba aure ne yake kasu ba, gaya min me suke zuwa yi. Aure kobo. Shiri ne da kamar an yi muku tambaya lakabin sunan shi. Kwanzar ta ku nema daga kallo a ya tara. Don haka ne ‘ya'yana babu yadda za a yi sai sun yi dogon karatu sun ci takarda sosai. Profesa Malami rikakken dan boko ne wanda ya riga ya narke zuciyarsa da ƙaunar karatun boko. Shi ne dalilin da ya sa ‘ya'yansa guda uku mata kyawawa ya hana su yi aure tun a lokacinsu. Ya kaɗa kansu jami'a sai yanda ta yiwu. Samari kala-kala in sun tsaya da 'ya'yansa tabbas suna shan iskilanci, kaskanci, wulaƙanci da tozartarwa. Daga nan fa ashe jami'ar a can da sauran kallo, kar ku bari a yi rayuwarsu a ƙare babu kallon aure ko boko na fitowa.
aure kobo. Yanzu kana ganin idan Halima ta tafi aiki to ita Kalisa da ta gama karatunta ita kuma bai za ta yi. Ya ɗauke kai kai ka gidansu, ya baka ko ƙanwarsa ko matarsa, kai in bai samu ba ya baka mahaifiyarsa. Da na sani ita ko masu zance sun ce mata ƙeya, kogin nadama rauna na gabbai yake, gumin goshi mai wuyar sharta, an sharci ya sake kwarara, sai su suka sanya akan mizani aure ko boko. Kuna ku zaɓa a cikinsa, aure ko boko. Shiryawa Aminu Ado, umarni Usman Adam. Shirin aure ko boko fage sabo mai karatun nutsuwa, al'ajabi da mamaki ya yawaita a cikinsa. Ina ruwan masu nagarta, in kun aminta ku kalli shirin aure ko boko daban yake fita. Aure ko boko sun yi zaɓi kuma sun ga zaɓi, ku zaɓi kallo daga na kasuwa. Aure ko boko na. It all started when her husband abandoned her in the village, seeking for a better life in the West. While in the village with 5-month-old pregnancy, Aisha fell sick. Ka kula da kyau, idan ka zo da gaskiya ba mai jayayya da kai sai makareci. Idan ka zo da ilimi, jahili ne yake jayayya da kai. Idan ka zo da adalci, azalimi ne yake jayayya da kai. Traditional concoctions as remedy within her situation. With no health in hand, she is close to grief. Between Aisha and her unborn child, there is room for one. Finally said her doctor, who is trying to save her life. BY Productions ke gabatar da shirin da na sani. Zainab din da ka sani a yanzu to ba ita bace a da. Zainab din yanzu daban take da ta da. Zainab din yanzu ta fi karfin ka sannan ta wuce ajin. Cikin kukan tsananin wahala irin taso, wace ce ta yi guzurin haɗa rashin aminci? Kaca mana ta, mutum banza mutum. Na sani, na sani. Ka ci amana, ka san idaniya na kuka. Sanadin soyayya ka sa ni jimami. Kai ka ci amana, yaudara kan so ba riba. Duk wanda aka yi wa za ya yi kuka. Da yarda da shi, kuma ya ci amanar ta. Karshe ya guje ta. Da na sani, da na sani. Yan kallo ku hanzarta da azama, shiryawa Abba Abubakar Babayo, ba da umarni Mu'azzam Idi Yari. Ni kai na baiwa amanar kaina, zato na a soyayya za ka yi rana. Yau ka san zuciya ta na kuna, na zaci so zan amfana, sai ka bar ni da kuka, kai ka ci amana. An ce da shirin da na sani ƙeya ce, ita fa ta ce sai ta aure shi. Ku tambaya an yi auren ko kuwa? Tsantsan da ya ja ruwa fa shi ruwa kan tarka. Aure da Alhaji Musa ba fashi, idan ka gane an fasa wannan auren to sai dai idan ni na faɗi na mutu ko kuma shi in ya faɗi ya mutu. Kana ji na ko? To da ka taki shi. Zan yi. Tunda ba zaman lafiya ne su mu zuwa. To mu zuba din mana sai me? Mu zuba din. Da na sani, da na sani. Da na sani, da na sani. Iya ce a rayuwa ana ta kwatance mai yan fitsari kan bako cutar sama ta da magani. Da na sani ke ya ce a rayuwa ana ta kwatance mai yan fitsari kan bako cutar sama da Wace ce
ta yi guzurin haɗa rashin aminci. So ake yi ku yi kallon zarra cikin iyali ɗaya, amma fa in har ta buga an yi kwaɗar rayuwa. Mai hankali ke kai da komawa a harkar duniya. Na shi kawani a zato zan sha miya. Kullum batuna yau ne babu batun jiya. Kai tubalin toka na ɗauka na yi gini. Da na sani, da na sani. Da na sani, da na sani. Ni ne zan aure ki Allah ya sauki wallahi. Ni na aure talla. Aure talla Allah ya sauki. Ni ne wanda ya dace a ce kin aura saboda wallahi wanda kike so ki aura wallahi mahaifina ne Zainab. Da na sani, da na sani. A zaman murna na yi tsintuwa dace da mijin yin zuciya. Sanadin kayo na sha ruwa ban samu gwani ya kamar kama. Wa'adi mai yanki shakuwa da alamu ba zan tashi ba. Haɗuwa rabuwa mai lokaci zan barki da ciwon zuciya. A zaman murna ta yi sannadi na san daraja. Sanadin ka na san yanci na kai na gano hujja. Da mutuncin kai kima na ja bambance fari da baki da ja. Linzamin zuciya ta ka ja ka kau da kaɗaicin zuciya. Rayuwa komai in za ka yi kai don Allah. Na soki a zahiri zuciyata ba illa. Bari yin kuka kiyo hamdala daɗi wahala ki goda Allah. Inna mutu addu'a ki kula ka bari na